Bidon Alasan? Ka gani ko ba gani ba? Na gani. Okay. Na ka taba gabana. To an bato Alasan din ne kai kasa da kai kuma kai ruku'i. Me ya faru? Ka ji abin da yace ko? Ka ji wannan da yace ko? Ya ce dai yana zuwa. Ai me yace? Bai kama sunan ka ba? Me ai ai duk wanda ya ji ba a kasuwa san da ke ai ya san kana nan. Ya sani. To ka ko ai ba haka ba bai kama sunan kowa. Ya kira ka. Cewa yana zuwa ko? Kuma a jirgi zai zo. Ko a saman iska zai hawo dai iyakan dai ga yana. Masu kallon mu sana Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka saba kamar yadda aka sani kuma kamar yadda muka ga wani faifan bidiyo na zan iya cewa wannan tsayawar mu ta ansa wato kiran da Alhassan yayi ne a garkon bahagon yan sanda wanda ya ce mutanen Maraba ku shirya to kowa dai alhali halin an san cewa mu ne dai a Maraban nan ba su waye ba wanda zai ce ai ba dan da maki a ana nan dai ai in aka yi bannan mu aka yi muwa haka Alhassan din ma aka bige mu aka bige kuma dai waye ni dama ina da wasu mutane da na ajiye a nan suke ta cika baki kuma Alhassan ya ce yana zuwa ga bambarewa shin bambarewa ya shirya ansar wato bahagon yan sanda a garkon bahagon yan sanda a wannan gida akwai waziri akwai labaran akwai dogon mai takwasara wanda ajo ne za a buga na waziri na dan gomba wanda kusan cewa abin da wato na masu shine na yan dambe ne domin ajin makadi ajin dan dambe ne a cikin minti 2 bari mu ji bambarewa ya shirya karbar wato wannan kalubale da shi Alhassan ya jeho ta bakin Musbahu ko ce da shi ta bakin Musbahu ta bakin Alhassan ta bakin Musbahu duka ai Alhassan da Musbahu ne ya bashi abun magana. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana? Ni mai magana dan Allah suna na Idris Bambarewa sarkin yakin kungiyar damben Najeriya kuma sarkin yakin Bello Bodejo sarkin Fulanin Afirka gaba daya. Sannan kuma sarkin yakin kungiyoyin damben Najeriya sarkin barikin Nasarawa State dan giwon Leran Bauchi ta Babalewa local government. Wannan suna zai halatta ne a yayin da muka sa rawan nan akwai rawan da za a nada wannan. Kaji kalubalen da Alhassan ya je ka sa to Alhassan ba ma kai ba hagon yan sanda ma muna jira shi dama nan gidan shi ne kuma mun ji sakonka kuma mun shirya maka yan wasanni kala kala akwai gudu akwai gurumada kuma alhamdulillah saboda ganin ma hakan shine dogon dogo yace a sa muku damban kuɗi da kai da shi shine muka sa muku damban naira ɗaɗɗaya har naira 200 don a zo a fafata wannan damban a gaban yan kallo a gaban bainin yan kallo kudu arewa gurumada in Allah ya kai mu ranar Ladi ajon wazirin labaran dan Gombe ne muna kiran masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya da ma Afirka da ma kasashen waje wanda ma ba zai samu daman zuwa ba ya taya mu da addu'a Allah sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya. Alhassan muna kira ka gaba ɗaya da kai da ayi kullum da Junior Ramadan da dan daba gaba ɗaya group ɗinka muna so su dira Maraba mu ga yadda za a yi sannan saboda gurma da kuma shi barka ji akwai abin da ya faru da ba lalle irin tsambar ya gaya maka ba gurma da cike take da yan wasa masu zafi waɗanda wasu ma ba san fuskokinsu ba kuma ko shakka babu sun shirya mu Alhassan bago alkawo jama'a yace a gaya mai ya shirya abokin shi ne wani amini shi ne to kana kiran shi zai ce abu kare da jira ne masu kallo wannan kenan kuma ajal wato wazirin dan Gomba wanda za a fafata a nan jihar Nasarawa bari mu ji ta bakin waziri shi ma suwa aka gayyato da wuri za a fara wasa ko sai Allah da karfe 8 yara sun fara ai saboda yan damban suna da yawa da wuri za mu fara masha Allah masu kallon mu bari mu je ga wato shi ma mai ajo wazirin labaran dan Gomba masu kallo ga wazirin labaran dan Gomba wanda shi zai a wannan biki an je ho kalubale kuma ana ganin kamar sanadiyar ka ne ma Alhassan yake ganin cewa zai zo ya watsa tsari a wannan gida ya kai ga ganin za ta kaya tsakanin dogon dogo mai takwasara da shi Alhassan wanda dama an sha bugawa kisa ɗaya ne tsakanin su wanda ana ganin Alhassan hanyar zafin sake nema to Abakar dan jarida ni dai yanzu fatan da nake yi Alhassan Allah ya kawo shi lafiya da shi da dogon dogo mai tantancewa sai a nan hili gidan Bambarewa ita ce za ta tantance wanda ada nasara a cikin su dai fata na tunda an samu biki kuma ya alfahari ya ce yan Nasarawa ga naku ga hinan zuwa kuma a jirgi zai zo ba a kasa ba mota ba ya ce a sanar da su a jirgi zai zo ya ma faɗa ya ce a ga wata na Aisha a ga mu dogon dogo a ga mu bago alkawaji shi a jirgi zai zo ba a kasa zai zo ba ma zai zo daga jiya ba kenan bai zo daga jiya ba shi a jirgi zai zo a jirgi abin da ya ce a ga sanar da su kenan zan so a ce duka waɗannan mutanen da wa zaka so a ce kaga kake ganin cewa ka fi so a kaga ta hada a wannan ranar tsakanin shi da Alhassan gaskiya wannan bangaren gurbin Allah gaskiya ina so an gani a dogon dogo saboda yan kallo za su ji daɗi a rayuwarsu
ni kuma farin cikin yan kallo shine farin ciki an saba wani damban babu kisa kana ganin wannan lokacin kamar kowannen su yanzu marmarin kowa akai saboda kaga ai ba an dade ba idan ban ba yanzu nan dai Nasarawa an dade don an shekara ba ai ba to tun kaga an shekara ba shine ake so a gani ba yanzu dogon ya to sai ai kuwa nan kuma ba nan ba alasa to yanzu ga alasan ga dogon ta hada kana ganin cewa kowannen su yanzu yana marmarin ba zai irin wasan da ya a baya ba yanzu wasan da canza kowa yanzu ta canza zani wallahi yanzu ta canza zani yanzu bari mu baka dama tuna ga dogon bari mu baka dama katin gaitar ka a dunkule jefawa gaitar ka ina gayyatar irin kungiyar sarki dan Isa kungiyar jamawa kungiyar gurmada duk ina gayyatar su yau buki na ranar Lahadi in Allah da ina gayyatar kowa da kowa a gurin din nan kowane group ina gayyatar sa ni ina farin ciki da ina gayyatar su a buki na sannan ina gayyatar irin su Ali Mai Zinari nan Gwagwalada ina gayyatar irin su Baba Alhaji Ya'u irin su Baba ina irin su Bala Jamude irin su Sidi irin da su dan Balange mai namun shanu nan Mina nan kuma irin nan su Haruna dan kasa su Buhari duk dai ina gayyatar su dai baki san can Kano ina gayyatar su Barde irin su Baba Mai Unguwa su Janwai na Ganduje su Dabta duk dai ina gayyatar kwa su Muntar na Ahmadu duk kowa ina gayyatar shi akwai su Alhaji Haya Kashankar da kai yawa ai kana ce su gayyatar ba shine shugaban gurum hada ba sai shine ai nace shugaban gurum ina zuwa Alhaji Haya Kashankar sannan ina gayyatar babana Alhaji Zurmi shine kuma shi ma ina gayyatar sa dan shi irin su wasai soja to ni ba tuna ga su Salisu gurma da nan garin to shikenan yanzu kai ka gama na ko Alhaji Yahya Kashankari da kai tawagarka wato Alhaji Tanko Alhaji wato Alhaji Tanko daraktan magida Aminu Mai Unguwa ku zo a gaban ku ga gurmada ku dauki kayan ku in shi aka so mara kai ma baba Alhaji Baba Zurmi yawa dama ban gane gaban shi a fadi an ce saboda Alhassan ne ka san shi Baba Zurmi kare zo to shikenan ka ce abin da hali ka ce gaban shi a fadi Baba Zurmi ka san baya tartatar ko wani ne masu kallo yanzu ko sai mu je ga dogo mu ji ta bakin shi to masu kallon mu ga dogo ya ce ya shirya baya ga kai ka ga bidiyon Alhassan ka gani ko ba gani ba na gani okay na ka taba gabana to an bato Alhassan ne kai kasa da kai kuma kai ruku'i me ya faru ka ji abin da yace ko ka ji wannan da yace ko ya ce da yana zuwa ai me yace bai kama sunan ka ba me ai ai duk wanda ya ji ba a kasuwa san dake ai ya san kana nan ya sani to ka ko ai ba haka ba bai kama sunan kowa ya kira ka cewa yana zuwa ko kuma a jirgi zai zo ko a saman iska zai hawo dai iyakan dai ga nan ko ya taka leda ya fi jirgi tafiya to ya zo muna nan muna nan mu dama mun duro ba wai mun tafi bane muna nan in akwai wanda kake ganin Alhassan da ya jefa igiya zai jefawa a cikin wannan group naka kana ganin waye da kake ganin Alhassan ya fi nema yake ga son ka hada da su ila saboda mara daɗi ya faru a baya ya ji jiki ko kuma ya so ya bige ba yake ganin cewa wannan lokacin waye ne cikin gaskiya ni dai ban sani ba ba ganin ka daga cikin sahun gaba wanda yake lissafi to a gaskiya in nace baya son ya buge ni na yi ƙarya shi ma karan kai ne yana so a rai ne Allah ya dora shi a kai na ya buge ni ko dai ni ma ina son Allah ya dora ni a kai ne a wannan satin da zai gabata Allah ya dora ni a kai ne in ƙara mai amma wasu ɗan kallon su iya cewa kai ba lalle ka bai da hankali ba saboda kai dama akwai ɗaya ka mashi ɗaya shine aiki yake gaban shi kai dama ko ya buge ka dama kai ba lalle ka bai da hankali ka mai da hankali ai ni da kowa ma na taka ni son nike in buge ba wai son nike wai a tashi duro ko akan haka ba ni duk wannan taka da shi ni roƙo Allah nike Allah ya dora na kan shi in buge shi kawai ware wallahi ni akwai kowa ma ba shi ba akwai kowa duk wanda na taka dan ba inda da taka dan ba da shi ne ni buri na kawai in buge shi masu kallon mu da alamu dogo shi ma ya ce ya shirya kuma ina so ne wai ka a ce bai gani bane ka kuma a shammace ka ake cewa ba san da Hausa kibi yanda ake cewa ba irin a dauki mutum wani bai sani ba dinnan kawai sai ga ya duro to Allah sa bidiyo ya zo gare shi ka duro ma ka ma girshi ko to ni a shirye nike to me za a ce wa Alhassan din shi yanzu kai ya to da shirin shi ni a shirye nike yayin zai zo da shirin shi kawai ya zo da zumman za a yi kawai dan saboda ni a shirye nike tun daga fitowa na gida ni na fito a shirye na fito duk wanda ta kama ko da wa ko da baranwa ta kama za a hada wai irin wannan kuɗin ba wanda lokacin wanda zai bugi zuciya cikin ku ya ce kai shi ya ma fasa kuɗin in dai wani bige shi dauka ga baki da bai yasa duk cikin ba sa wanda ya wani cika bakin baran Allah
ya ce in ma dai ya buge kawai ya kawai saboda da kake ji ka ce dauki kuɗin gaba ɗaya ka ba saboda ba kai ke yi ba Allah ke yi saboda Allah ke yi ba ka ko kai wannan cika bakin ka ja da Allah ka je sai abinda Allah yi sai abinda kawai Allah in wannan nufi ne na Allah amma kuma ni ina ji a raina ina ji kuma jikin ka cewa ina ji fa in Allah da ba ka fa to ko ni ko shi fa dole sai guda ya dafa ƙasa to wanda ba mu san yadda za ta kaya ba domin kuwa dama ko shakka babu idan akwai abin da shi dogo yake so ya gani a gaban shi shine alasan ganin cewa ya tsallake kanshi ya tafi ya ɗebo da zafi wato dogo bai ta kwasar da kankin kanshi amma kuma dai menene an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya ko a ranar Lahadi insha Allah a wannan gida a filin da ke damu da mu a nan za a baje kolin wannan ƙarfi tsakanin wato dogo da shi da alasan akwai irin su ayi kullun kamar yadda irin ɓamɓare wato ya ambata kuma kamar yadda muka gurma da cike take da wato ƴan dambe irin su autan na Aisha irin su dogon dan Ladi irin su wato bahagun alkaoji irin su akwai wani kisan naga autan makaɗayi bayan shi ma da bari an tafi sallar azhar ina gaida da duk wasu mutanen kirki sun kawo gaban su ba zan cika muku wake wasu kallo mu haɗe da ku a ranar Lahadi mu ga yadda za ta kaya tsakanin wannan fafatawa suna Abubakar Adam Funtuwa sai mun kasance da ku a ranar Lahadi bisalam